Wato mala abun haushi ba zai taɓa ƙarewa a ƙasar nan ba. Kwanakin baya shugaban ƙasa ya yi tafiya zuwa wata ƙasa. Sai ya dawo yake jin jita-jitan cewa waɗansu sojoji suna shirya makircin yadda za su yi masa juyin mulki. A dalilin haka shugaban ƙasa bai samu natsuwa ba, sai da ya sauke shugaban sojoji gaba ɗaya da dukkan manya-manyan shugabannin sojoji da suke tare da shi. Ya naɗa sababbi fil. Ba don komai ba sai don tsoron kada a yi masa juyin mulki, kada ya rasa mulkinsa. Wannan ne dalilin da ya sa ya sauya waɗannan sojojin gaba ɗaya. To ka auna ka gani, yau da a ce shugaban ƙasa sauke wannan da ya ma shugaban soja da kuma sauran manyan sojojin nan, a ce ya sauke su ne saboda gazawansu a wajen kawo tsaro a ƙasa musamman arewacin Najeriya. Ya kake gani? Wanda aka naɗa ba zai fi himmatuwa ba, saboda ya san cewa ga fa dalilin da ya sa aka sauke wancan. Kaga kenan in ya zo dole zai zage dantse ya ga cewa tsaro ya samu a arewacin Najeriya. Ka ƙaddara wannan sabon shugaban sojojin da aka naɗa, shugaban ƙasa ya ba shi sanarwan emergency na katta kwana cewa ya ba shi mako guda. Duk wani gagararre da wanda ya gagara yake kawo matsala a tsaron arewacin Najeriya, to a tabbata an kawo ƙarshensa. A tabbata tsaro ya samu a arewacin Najeriya. In kuma ba haka ba, shi ma za a sauke shi da shi da muƙarraban shi. Sati ɗaya kawai a basu sati ɗaya. Ya kake ganin za su yi handilin ɗin yaƙi da rashin tsaro a arewacin Najeriya? To amma ba za a yi haka ba, saboda su shugabanninmu mulkinsu ya fiye masu me? Ya fiye musu rayukan talakawa. Yanzu ka duba, 'yan mata aka shiga makaranta ta sakandare ta kwana. Aka kwashi 'yan mata guda 25 waɗanda dukkansu 'yan ƙasa da shekara 20 ne. Daga mai shekara 12, 13, 14, haka aka kwashi guda 25 aka shiga daji da su. Har yanzu ba labari, ba a san ina suke ba. Amma duka wannan bai sa shugaban ƙasa ya yi barazanar zai sauke jagororin tsaron Najeriya ba, saboda ba mulkinsa aka nemi za a hara ba. Wancan fa jita-jita kawai ne ya ji, babu tabbas akan cewa an shirya tuggun za a yi masa juyin mulkin. Amma sai da aka sauke shugaban soja, aka sauke manyan sojojin da suke tare da shi, duk dan saboda kar a rasa mulki. Amma ana kashe mutane a arewa, ana kashewa, ana kidnapping, ana ansa kuɗin fansa. Ba irin ta'addancin da ba a yi a arewa. Amma ka taɓa jin shugaban ƙasa ya ɗauki tsatsauran mataki irin wannan? So wannan yana nuna cewa